Sallallahu alaihi wasallam madalla da taron da aka yi saboda samun samuwar samun annabi Muhammadu sirrin Allah da aminci su kara tabbata a gare shi. Kamar yadda suka saba sun kara taron masoya annabi domin taya juna murna da samun rahmar Allah. Raudatul Nabi ta gabatar da maulidin annabi ranar Lahadi 5/1 shekara ta 2020. Mu da Umar manzon Allah ta mu a nan gurin mun haɗu. Kaga kowa komai ko dan wannan ma taru mu ambassador ɗin manzon Allah. Annabi yana faɗa mu yana nema mana afwa, yana neman mana sauki. Ko dan wannan Allah yana gaya mana har ta zawo insan illa al-insan. Wanda ya kyautata maka kyautata masa, wanda ya man abin kirki ka masa abin kirki. Idan har manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi mana rana, wasu irin rana za mu kwatanta wa Rasulullah? Idan annabi ya so, wani irin so za mu yi wa manzon Allah? Idan annabi ya faɗe mu, yaya ba za mu faɗi manzon Allah ba? Idan annabi ya kuna mu, yaya ba za mu kuna sayyidina Rasulullah ba? Idan annabi na tausayin mu, yaya ba za mu tashi mu kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan zatin Allah kai ridan masoyin sai Allahu zatin Allah kai ridan masoyin sai Allah kamar mai